Musa mai sana'a yau na zo ne mai sirri da kai. Ni fa ba sirri ne da ni ba. Bakar sirri. Ba ni da sirri. What? Ayya. Amma ba wani abu bane Hajja Nafisa ne ta ce wai ka saki matanka. Billahi lazi na sake ta saki uku na sauki. What? Ka ce hasashe na ya zo daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma da gaske ne ka saki matan naka? Billahi lazi na sake ta saki uku na sauki. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma ai sai naga ita take rufa ma asiri. Ni fa ba sirri ne da ni ba. What? Akwai nadama a tattare da haka. Indagatum! Haka tani! What? A waje na fara jin wai ka saki matanka. A waje? A waje na fara jin magana. Ka